Gata nan ku, akwai wasu abokai biyu, Hassan da Yahaya, waɗanda suka girma tare tun suna ƙanana. Duk da talaucinsu, haɗin kansu da ƙaunar junansu ya wuce misali. Sau da yawa idan ɗaya yana da matsala, ɗayan ke zama tamkar igiyar da ke riƙe shi daga faɗuwa. Ranar da suka yi niyyar su tafi wani gari mai nisa domin su sayo kaya su dawo su sayar, zuciyarsu cike da fatan samun arziki, sun ɗaura guzuri a jaka don kuɗin da suka tara cikin dogon lokaci. Sannan suka nufi hanya, suna dariya suna tattauna burinsu na gaba. Amma kafin su kai tsakiyar hanya, sai 'yan fashi suka taso musu daga cikin daji suka tare su. A razane suka kwashe musu duk kuɗin da suka tara cikin dogon lokaci. Hassan da Yahaya suka tsaya suna kallo kamar masu mafarki, sai baƙin ciki ya cika zuciyarsu, amma duk da haka ba su yi wa juna zargi ba. Duk suka rungumi juna suna cewa Allah ya fi mu sani, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi, wata hanyar za ta buɗe. Bayan tafiya mai nisa cikin yunwa, suka riske gari kuma suka samu suka haɗu da wani babban ɗan kasuwa mai suna Alhaji Suleiman, mutum mai mutunci da zuciya mai saurin tausayawa. Ya saurari labarinsu, ya tausaya sosai, sannan ya ba su aikin taimakawa a kasuwancinsa domin su fara daga farko. A cikin shagon Alhaji Suleiman akwai wani yaro mai suna Ɗanjuma, wanda tun farko ya fara jin baƙin ciki saboda yadda ogan shagon yake ƙaunar Hassan. Hassan mutum ne mai himma da gaskiya, wanda baya gajiya da aikinsa. Wannan ya sa Ɗanjuma ya fara jin baƙin cikin kishin da ya rufe masa ido. Bayan wasu makonni, Ɗanjuma ya haɗa baki da Yahaya, wanda shi ma zuciyarsa ta fara canzawa saboda ganin Hassan yana samun yabo, shi kuma baya samu. Suka yanke shawara su shirya masa sharri. Ranar da aka shirya abin, suka ɓoye wasu kuɗaɗe a inda Hassan ke adana kayayyaki. Washe gari aka yi ta neman kuɗi, aka duba kuɗi ba shi ba dalilinsa. Sai Ɗanjuma ya nuna shi da yatsa tare da haɗawa da wasu maganganu, har yana zubar da hawaye na ƙarya yana cewa wallahi shi ne ya yi sata. Hassan ya yi mamaki, ya rasa abin cewa. Duk da hujjar da ya gabatar, shaidar ƙaryar ta rinjaya. A ƙarshe Alhaji Suleiman cikin ɓacin rai ya ce ba zan ci gaba da aiki da wanda ake zarginsa da sata ba. Cikin baƙin ciki da hawaye, Hassan ya bar shagon, ya fita daga garin da zuciya mara daɗi. Bai yi Allah wadai ba, ya yi addu'a kawai. Allah ka san halina, ka bani mafita. Hassan ya ce da lokaci ya ja, ya fara wani ƙaramin kasuwanci da ƙaramin jarin da ya tara daga aikin wucin gadi. Saboda gaskiyarsa da halayyarsa na kirki, harkarsa ta fara bunƙasa. Ya yi nasara sosai, har ya zama ɗan kasuwa da ake damawa da shi. A gefe guda kuma, Yahaya, wanda ya ci gaba da aiki a wajen Alhaji Suleiman, Ɗanjuma ya shirya masa wani sharri shi ma. Aka zarge shi da mugun hali kuma mai sata ɗan damfara. Wannan karon shari'a ta tabbata gare shi, suka kai shi kurkuku, babu wanda ya tsaya masa. Ɗanjuma kuwa ya ci gaba da aikinsa cikin girman kai. Ana nan shekaru suka sha, Hassan ya zama ɗan kasuwa mai girma da abin mamaki. Shi ne ya saya babban kaso a harkar kasuwancin Alhaji Suleiman, amma duk suna kasuwanci tare ba tare da sun san juna ba. A ɓoye suke ta hulɗa ta hanyar wakilai, ba tare da haɗuwa fuska da fuska ba. Sai wata rana aka shirya babban taron kasuwanci inda manyan 'yan kasuwa suka halarta. A can ne suka haɗu, Hassan da Alhaji Suleiman. Da Alhaji Suleiman ya gan shi, sai zuciyarsa ta buga. Ya tsaya cak, sai ga Hassan tsaye a gabansa cikin kamala,
Cikin kunya da nadama Alhaji ya ce, Subhanallah, kai ne Hassan? Na tura mutum mai gaskiya ya tafi saboda sharri. Idan Hassan suka cika da hawaye, amma ya ce, ni ban da gaba a zuciyata. Kullum addu'a ta ce Allah ya shiryatar da mu gaba ɗaya. A wannan lokacin ne Alhaji ya ji labarin cewa Yahaya, abokin Hassan, yana kurkuku saboda zargin sata. Sai jikinsa ya yi sanyi sosai. Cikin sauri ya tashi ya shirya takardu aka fito da Yahaya daga kurkuku. Da suka sadu, Yahaya ya fashe da kuka yana cewa, na cuce ka Hassan, na cutar da kai, ka yafe min. Sannan ya rungume shi ya ce, idan ma ka yi kuskure yau mun wuce haka, rayuwa ta koyar da mu. Na yafe maka. A ɓangaren Alhaji Suleiman cikin natsuwa da nadama ya ba mai Yahaya aiki a kamfaninsu. Ɗan Juma kuwa sharri ya fallasa kansa. Bayan dogon bincike aka kore shi daga aiki. A ƙarshe Hassan ya kasance jagoran harkar kasuwanci. Bayan jin ƙiyayya, bayan riƙo a zuciyar shi, ko ya dinga taimakawa waɗanda suka cutar da shi, domin zuciyarsa ta fi ƙarfin ɗaukar gaba ko riƙo rankus kan ɓera. Wanda sai kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: kishin zuciya da hassada sukan jawo sharri mai yawa. Gaskiya tana da tushe, ko da an danne ta sai ta bayyana. Haƙuri da addu'a sukan kawo haske a inda babu mafita. Zunubi baya rushewa komai tsawon lokaci sai ya bayyana. Kyakkyawar zuciya da yafiya su ne takalmin arziki. Bibiyo domin samun labarai masu nishaɗi, masu darasi. Don haka in kun ji daɗi ku yi following, ku yi liking, commenting, ku yi subscribing, don da ƙararrawa. Sai anjima.